zahiri ɗaya ne ɗariƙa sun shigo sun yi wa addinin musulunci sosai, suna ƙoƙarin su gurɓata addini su lalata shi ta hanyar ƙirƙirar ƙarairayi su ce sun haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri kiri da musu. Wannan ƙarya ce, sun gan shi a zahiri ɗaya. Na biyu, ya ba su waɗansu abubuwa na shari'a na ibada waɗanda a rayuwarsa a yadda shara'anta addini babu su, babu zikiri iri kaza, babu wuridi iri kaza, babu hai'a ta ibada iri kaza zai zo da ita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi hudatil muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan takaitaccen bidiyo ne akan wannan ɗan ƙaramin bidiyon da kuka saurara, wanda a taƙaice abin da yake ƙunshe a cikinsa ko dukkan jawabin ma da shi wannan yayi yana ɗauke da wannan ɗan bidiyon yana ɗauke da lubban abin da yake bayani akai. Na farko, yana nuna cewa shehunnanmu da suka ce sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili ƙarya ne, ba haka bane ba. Sannan na biyu, yana nuna cewa abin da suka zo mana da shi na ɗariƙun sufaye abubuwa ne wanda suka saɓa da shari'ar musulunci. Magana ta farko, cewa ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a fili ƙarya ne, ba zai yiwu ba, kai tsaye wannan kamar ƙaryata Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, wanda ya ganna a mafarki da sannu zai ganna a fili, da sannu zai ganna a fili. Menene al-yaqza a larabci? Idan ka duba duk qawamis na larabci zaka ga abinda al-yaqza take nufi shine khilafun nawmi, saɓanin bacci. Menene saɓanin bacci? Shine farke. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gan shi a farke, kai kuma yanzu ka zo ka ƙaryata ka ce ba a gani saboda wanda ya ce ya gani baka yadda da shi ba, kana jin haushinsa. Kaga ka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda duk larabawa sun san cewa abin da ake cewa al-yaqzatu shine farke. Sannan idan ka ce a kiyama ake nufi, to a kiyama ko a kabari ma wanda ba ma musulmi ba zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mene fa'ida kenan? Sannan ita kiyama ma zaka ce akwai mafarki, akwai bacci, akwai mafarki, akwai farke a cikin ta ne? Ba za ka ce ba. Wannan duk yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni da cewa a zahirin da za a gan shi a nan duniya ne. To yanzu Malam Anas, wa kake ƙaryatawa kenan? Sannan magana ta biyu shine magana cewa shehunnanmu sun zo da sabuwar shari'a ko abu mai kama da haka, ko abubuwa wanda suka saɓa shari'a. Shin menene abin da shehunnanmu suka zo da shi? Ni batijjani ne, saboda haka zan yi hukunci ne da tijjaniya. Sai mu duba mu ga menene abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo mana da shi. Shehu Tijjani a ɗariƙarsa ta tijjaniya abin da ya zo mana da shi shine istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Babu wani abu a ɗariƙar tijjaniya da ba waɗannan abubuwan guda uku ba. Duk wani abu a ɗariƙar tijjaniya da abubuwan nan guda uku ba dole bane a ɗariƙar tijjaniya. Waɗannan abubuwan su ne ɗariƙar tijjaniya. To yanzu mutum da ake ganin kamar ya kai matsayin ɗalibin ilimi ko yana ƙoƙarin ya zama ɗalibin ilimi, shi ne zai ce istighfari bai zo a shari'ar musulunci ba? Bayan alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana lokacin da Abu Jahal ya zo ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, idan abin nan da ka zo da shi gaskiya ne, ba mu yadda ba ai mana ruwan duwatsu daga sama ko a zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce, ya Rasulullah, ka ambaci lokacin da suka ce idan wannan abin gaskiya ne, kai mana ruwan duwatsu daga sama, ba za mu yadda ba kenan, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah ba mai musu azaba bane muddin kana cikin su. Ya Rasulullah, kana da alfarma a gona, in dai da kai a cikin su to kai aminci ne a gare su, ba zan yi azaba ba. Sannan aminci na biyu shine ba zan yi musu azaba ba muddin suna istighfari. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wannan ayat tana sauka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya, ya ce anzalallahu alayya amanaini li ummati wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aminci guda biyu ga al'ummata. Aminci na farko shine ni, in dai akwai ni, ina da girman da Allah subhanahu wata'ala ba zai azama ba. Aminci na biyu shine istighfari. To yanzu dan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo mana da istighfari sai ka ce babu kyau saboda Shehu Tijjani ne ya zo da shi? Ko kuma sai ka ce mu daina istighfari saboda ana kiran wannan istighfarin da tijjaniya?
wannan wani irin rashin tunani ne ko rashin gane abubuwa. Sannan a cikin alƙur'anin Allah subhanahu wata'ala a gurare mabambanta Allah ya ce a yi istighfari. Allah ya ce wastaghfirullah a suratul muzammil inna Allah ghafurur rahim, ku nemi gafara Allah, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Sannan a suratul nisa'i Allah ya ce wastaghfirillah, yana magana da annabi almawadu bi ummatu, ka nemi gafara Allah, inna Allah kana ghafurur rahima. Yanzu sai ka ce mu daina istighfari bayan gashi Allah yana umartar mu da mu yi. A kissa annabi Nuhu da mutanensa Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yanzu sai ka ce mu daina istighfari duk da wannan tagomashin da zamu samu ta dalilin istighfarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zanubi, ma'asumi ne. Duk da ku kuna warewa ku ce akwai wani waje da ta yiwu kaza, akwai wani waje da ta yiwu kaza, mu abin da yake itiqadin mu annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, a kowane hali baya zanubi. Amma ya ce innahu wallazi nafsi biyadihi innahu la yuganu ala nafsi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da sarkin da numfashi na yake hannunsa, ni ana lullubewa a bisa zuciyata, saboda haka ina yin istighfari a rana sau 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake masumi yana yin istighfari sau 100, a wata ruwaya sau 70, shi da baya zanubi. Kuma ma Allah subhanahu wata'ala ya ce inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Idan ma yana yin, in ma yayi Allah ya ce ya yafe, amma kullum yana yin istighfari sau 100. To ina kuma ga mu waɗanda daman ba mu da wani abu in ba zunubin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la ja'a biqaumin yuznibuna wa yastaghfiruna Allah. Ba da ban kuna yin zunubi ba, da Allah ya tafiyar da ku, ya zo da mutanen da suke yin zunubi suke istighfari. Yanzu sai mutum ya ce mu daina istighfari kawai saboda an kira shi da tijjaniya ko an kira shi da na shehu tijjani. Wannan wani irin rashin ganewa ne da rashin fahimta. Sannan abu na biyu da muke yi shine salatin annabi. Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci kowa da kowa. Allah subhanahu wata'ala baya ibada, shi ake yi wa ibada, amma ya ce yana yin salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hakika Allah da mala'ikunsa suna yin salati a bisa annabi sallallahu alaihi wasallam, siga ta mudari'i, suna yi ba dainawa kenan. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa sallimu taslima, ku gaisuwa gare shi gaisuwa. Yanzu sai ka ce mu daina salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda an kira shi da na tijjani, ko saboda an kira shi tijjaniya, ko saboda shehu tijjani ne ya zo da shi. Wannan wani irin rashin ganewa ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya min salati guda ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai mai 10. To kai yanzu ya mutum yake zato ya je da salatin Allah guda 10 kiyama? Ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba. Yanzu sai mutum ya je mu daina salati saboda an kira shi da tijjaniya ko an kira shi da na shehu tijjani. Wannan wani irin rashin ganewa ne. Kuma wannan abin ne yanzu za a ce ba shari'a ba ne ba, bai dace da shari'a ba. Abu na ƙarshe da muke yi shine la ilaha illallah, zikiri kenan. A cikin alƙur'ani Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseera. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. A gun Allah masu hankali su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke irin zikirin da muke yi a halin tsayuwa da halin zama, haka in sun kwanta. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. A gun masu Allah haƙiƙa cikin halittar sama da ƙasa da saɓawar dare da rana akwai aya ga masu hankali. Kamar tambaya akai, Allah su wane ne masu hankali? Sai ya ce su ne masu ambatan Allah a halin tsayuwa, masu ambatan Allah a halin zama, masu ambatan Allah in sun kwanta. To yanzu sai ka ce mu daina ambatan Allah saboda an kira shi da na tijjani ko an kira shi tijjaniya? Allah subhanahu wata'ala bayan an yi sallah ba abin da yake so in ba a ambace shi ba. Ya ce fa iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan kun gama sallah ku ci gaba da ambatan Allah a halin tsayuwa, ku ci gaba da ambatan Allah a halin zama, haka in kun kwanta ku ci gaba da ambatan Allah. Yanzu sai a ce mu daina ambatan Allah saboda an kira shi da tijjaniya, ko mu ce ba shari'a bane ba?
sannan idan ka duba za ka ga a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa zikirin da muka fi na la ilaha illallah shine mafificin zikiri. Afdalu zikri la ilaha illallah. A wani hadisin ingantacce yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba fa afdaluha aw fa'alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'anid tariq aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace imani abinda zaka yi a baka lada abu ne guda 70 da tsirari. Mafificin su shine ka faɗi kalmar la ilaha illallah. Yadda take ita ce ake shiga musulunci da ita, haka a nafila ba abin da ya kai ta. To yanzu sai ka ce mu daina la ilaha illallah saboda an kira shi na tijjani ko an kira shi tijjaniya? Sannan idan ka duba za ka ga tsarin da muke bi muke yin ma. Allah subhanahu wata'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi a cikin alkur'ani. Me muke yi? Waɗannan abubuwan muna yin su ne da safe, muna yin su ne da yamma, sannan muna wazifa, muna zikirin juma'a, muna istighfari 100 da safe, muna salatin annabi sallallahu alaihi wasallam 100 da safe, muna la ilaha illallah 100 da safe, haka muna irin haka da yamma. To Allah subhanahu wata'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi irin wannan aikin da safe da yamma. A cikin alkur'ani Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wa la sali wa la takun min al-ghafilin. Allah ya ce ya rasulullah ka ambaci ubangijinka a cikin zuciyarka, kaga shi kadai kenan. Tadarruan kana mai kankan da kai, wa khifatan kana mai tsoro, wa dunal jahri min alqawli kana mai koma bayan bayyanawa da faɗi, wato a zuciyarka dai kamar yadda aka faɗa a can fi nafsika. Bil guduwi ka yaka da safe, wal asali ka yaka da yamma, wala takun min al-ghafilin, kakka zama cikin rafkananu. Sai Shehu Tijjani ya zo mana da dariƙa, sai ya ce mu dinga yin irin wannan aikin safe da yamma. Kuma sai ka ce bai dace da shari'a ba, bayan gashi anan Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi yayi almawadu bihi ummatu sallallahu alaihi wasallam. Sannan wazifa ita ma Allah subhanahu wata'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta da yayi. Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tut'i man ghafalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah ya ce ka haƙoƙurtar da kanka zama ko ka tsare kanka zama, duk ana fassara kalmar saboda shi. Haƙoƙurtar da kai ko tsare kanka. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke ambaton ubangijinsu. Idan ka duba malaman tafsiri zaka ga suna cewa bitta halili wat tasbihi wat tahmidi, da la ilaha illallah da tasbihi da tahmidi. Manyan malaman tafsirin nan irin su Ibn Kasir, su Qurtubi, su Dabari, abinda suke fassarawa da shi kenan. Alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, safa da yamma, yuriduna waja, suna nufin zatin Allah, suna yi dan zatin Allah. Wala ta'du aynaka anhum, ya rasulullah idaniyarka mai albarka kar ta ƙetare waɗannan. Turidu zinatal hayatid dunya, gana mai nufin ƙawata rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ba. Wala tud'i man ghafalna qalbahu an dhikrina, Allah ya ce kakkabi wanda muka rafkanar da zuciyarsa gabarin ambatanmu, ya zamo shi baya ambatanmu saboda an kira wannan ambatan maybe da na tijjani. Watta ba hawawu, ya bi san ransa, wa kana amruhu furta, lamarinsa ya zama barna. Ka duba can a lazumin safe da yamma Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam wala takun minal ghafilin, kakka zamo cikin rafkanannu. Ka duba nan wazifa Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tu'i man ghafalna qalbahu an dhikrina, kakka bi waɗanda muka rafkanar da zuciyarsa gabarin ambatanmu. Kenan duk wanda baya irin wannan aikin namu na ɗariƙa da ake cewa ba shari'a bane ba, rafkananne ne kenan. Kuma ka duba wazifa zaka ga ai haɗuwa muke yi. To nan ma Allah subhanahu wata'ala sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su, kaga kenan ya haɗu da su tare su yi zikirin. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa sai ya ga sahabbansa suna irin wannan zikirin. A tafsirai zaka ga kamar tafsirul Qurtubi ko Dabari, ɗaya daga cikin su ya kawo. Har Ibn Kasir din ma ya kawo. Da ya fito sai ya tadda su suna irin wannan zikirin, sai ya ce alhamdulillahi alladhi arani min ummati man qala li an asbira nafsi ma'ahum. Ya ce na gode wa Allah wanda ya gwada min wasu daga al'ummata, wanda ya ce na haƙoƙurtar da kaina zama tare da su. A wata ruwa ya ce ma'akumul mahya wa ma'akumul mamat, ina tare da ku a rayuwar duniya, ina tare da ku a rayuwar lahira. Yanzu sai ka ce mu daina wazifa bayan gashi Allah ya umarce mu da ni, ko kuma ka ce wazifa ba shari'a bace bayan ga ta a cikin alkur'ani Allah ya ishara da ayi ta. Sannan zikirin juma'a shine na uku. Allah subhanahu wata'ala a cikin alkur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu
idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'aw ila dhikrillahi wa zarul bay' zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku muminai idan an yi kira dan sallah ranar juma'a wato sallar juma'a kenan fasa'aw ila zikrillahi ku tafi ambatan Allah zikrillahi anan shine sallar juma'a wa zarul bay' ku bar siye da siyarwa zalikum khairul lakum wannan shine alkhairi a gare ku in kuntum ta'lamuna in kun sani. Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu idan aka gama sallah fantashiru fil ardi ku daidaita bayan ƙasa wabtagu min fadlillahi ku nema daga falalar Allah wazkurullaha kasiran bayan nan ku ambaci Allah da yawa la'allakum tuflihuna tabbas kun samu babban rabo. Malaman ɗariƙa suna fassara la'alla Allah da tabbas kun samu babban rabo. Me an yi sallar juma'a sannan ka tafi tayu kasuwa ka dawo to in ka dawo lokacin da muke zikirin juma'a ne sai Allah ya ce a haɗu a ambaci Allah da yawa tabbas za a samu babban rabo. Ka duba wazkuru Allah subhanahu wata'ala anan yayi amfani da na jam'i ku ambata ku da yawa da wazkur yace irin na waccan ayat to mutum ɗaya kenan wazkuru kasiran la'allakum tuflihuna ku da yawa kenan kaga da tuflihu yace mutum ɗaya to sai muke haɗuwa muke yi kamar yadda Allah ya umarce mu kuma sai ka ce wannan abin da muke yi ba shari'a bane ba. Wannan wani irin rashin kowace irin wani irin toshewar tunani ne. Astaghfirullah bana son yin amfani da irin waɗannan kalmomin amma in aka yi wani abin sai ka ji dole abin adifa tana ɗaukar ka kana yin abin da su suke yi da sannan da yawa zaka ji ana bid'a a gun malamai fa abin da ake cewa bid'a shine ka zo da wani sabon abu wanda bai da asali a shari'a. Kaga kenan idan abin yana da asali a shari'a wannan abin ba za ka kira shi bid'a ba. Zaka ce istighfari bai da asali a shari'a? Zaka ce salatin annabi bai da asali a shari'a? Zaka ce la ilaha illallah ba ta da asali a shari'a? Ko kawai saboda an sa ta a wannan hay'a wadda ita ma ga ta a cikin alkur'ani Allah ne ya ce a yi sai ka ce ba za a yi ba. Wannan ban san wani irin abu ne yake damun mutanen mu ba ya kamata a ce an wuce irin waɗannan abubuwan yanzu to amma sai ka ga kullum ana gaba ana baya. Ma'anar tauhidi in baka sani ba daga yau ka sani shine hada Allah da annabi. A lokacin da kake kokarin raba Allah da annabi a lokacin ka rusa tauhidi. Zaka duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin wai akwai na haƙƙin Allah akwai na haƙƙin annabi wallahi suna rusa tauhidi. Amma tauhidi daman da jin tauhidi ai wani abu ne aka hada to Allah da annabi ne ake hadawa sai tauhidi ya samu. Yasa da an tashi rukunan musulunci ma in ka wani Allah sai ka wani Muhammad sai ya ce bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi hudatil muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa wannan takaitaccen bidiyo ne akan maganar wannan babban malami Imam Munir Adam Koza wanda ya yi ta yana mai bayyana yadda tauhidi baya iya rabuwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kowa ya san yadda a wannan lokacin ake fakewa da tauhidi ake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam hawan ƙawara wanda wannan tauhidin da ake fakewa da shi ba kowane irin tauhidi bane face tauhidin da ya kai irin su Zulhuwaisara wuta. Tauhidin raina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da jin ba kowa bane shi. Ba yadda za a yi wai da sunan tauhidi ka raba Allah da annabi Muhammadu ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce wai da sunan tauhidi nan ka ware ga Allah nan ga annabi Muhammadu ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuwa haka ne to ita kanta kalmar shahada ka rushe kamar yadda Imam ya yi ishara zuwa ga haka. Domin idan ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah kawai kai shiru ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah baka ƙara da wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi ba to baka zama musulmi ba. Ka ga masu kiran dole sai an yi tauhidi sai an raba Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai su fara rabawa a nan. Sannan idan ka duba alƙur'ani zaka ga fa Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sa rabuwa kwata-kwata ba sa rabuwa ko da wasa. A larabci akwai abin da ake cewa tasniya shine idan abu biyu ya haɗu to akwai uslubin da za a yi amfani da shi gun ta'abirin waɗannan abubuwan. Kamar misali zaidu guda biyu sai a ce zaidani an samu tasniya a nan. Kamar misali zaka ce za a yardar da ni da wani mu biyu ne sai ka ce misali an yawduhuma. Amma Allah subhanahu wata'ala da annabi
a cikin alkur'ani Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo damiri na ifradi, ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu. Allah da annabi bai ce an yurduhu ma ba. Kaga mai ƙoƙarin tauhidi sai ka zo nan ka ce ai sai an raba akwai Allah akwai annabi, dan haka bayar da za a ce an yurduhu sai dai a ce an yurduhu ma. Sannan a cikin alkur'anin idan ka duba za ka ga Allah subhanahu wata'ala yana yin irin wannan da yawa. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, ya ce litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah, wa rasulihi da manzan Allah, dan ku yi imani da Allah da manzan Allah. Ku lura 'yan uwa, an ce Allah an ce manzan Allah, amma a gaba sai aka ce wa tu'azziruhu, ku yi ta girmama shi. To wa ake nufi, Allah ake nufi ko manzan Allah? Tunda kowanne yana buƙata a mai ya zamo an azzara shi din, ana buƙata a samu a Allah, ana buƙata a samu a manzan Allah. Ya ce wa tuwaqqiruhu, ku ji nauyinsa a cikin zuciyarku. Wannan Allah yake nufi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A gaba Allah ya ce wa tusabbihu bukratan wa asila, sannan ku yi mai tasbihi safa da yamma. Allah yake yi wa tasbihi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nan wa zaka ba wa damiri? Idan ka ce zaka bi irin yadda larabci yake, to shi damiri yana zuwa wa suna na zahiri wanda yake mafi kusa, to za a iya wa Allah tasbihi kenan, kuma annabi za a iya wa annabi sallallahu alaihi wasallam tasbihi kenan, kuma dai Allah yake yi wa tasbihi. Shi yasa wanda yake kokarin sai ya raba Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai aiki ja a gabansa, dan sai ya fara zuwa Qur'ani ya rarraba. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wa chaffa. Allah subhanahu wataala a cikin alqur'ani ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wa chaffa, amma Allah sai ya ce shi aka yi wa. Allah ya ce innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ya ce ya rasulullah, kaga waɗannan da suka yi ma ko suke yi ma mubaya'a, kaga Allah ya tabbatar da annabin ake yi wa, sai ya ce innama yubayyi'una Allah, kaɗai fa Allah suke yi wa mubaya'a. Saboda kan ma ka kawo wata shubha, sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun ƙudurar Allah ne saman hannuwansu. To yanzu a nan ta yaya za ka yi mana bayani yadda za mu gane kai mai tauhidi? Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya jifa. Allah ya tabbatar da cewa annabin ne ya jifa a ayar, sai kuma Allah ya ce shi ne ya yi. Ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulallah, ba kai jifa ba, sanda kai jifa an kore bai jifa ba, kuma an tabbatar da ya yi jifa, sai Allah ya ce Allah ne ya jifa. To ya za mu gane waɗannan abubuwan idan ana gaya mana cewa tauhidi shine a raba Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi iyakan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wani matsayi? Sannan idan ka duba dai a cikin alkur'anin za ka ga cewa gurare da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana haɗa wato yana ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwansa. Allah subhanahu wa ta'ala shine ra'ufu kuma shine rahimu, amma ya kira wa annabi da ra'ufu da rahimu. Ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Anan fa annabi sallallahu alaihi wasallam shine ra'ufu shine rahimu, kuma dai Allah asma'ullahi husna mun san shine ra'ufu shine rahimu. To kai yanzu mai tauhidi da kake kokarin raba Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zaka yi da wannan ayat? Sannan fa a cikin alqur'ani abinda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana shine, ko kayi imani da Allah kayi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kake yi mai ganin idan kuna tare da shi zaka iya tashi baka nemi izininsa ba, to wannan imanin naka gaba ɗaya ya warware. innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhabu hatta yastazinu innal ladhina yastazununaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza stazanuka li ba'di sha'anihim fazal liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Allah ya ce kadai dai mu'minai su ne wanda suka yi imani da Allah da manzan Allah. Idan suka kasance a bisa wani lamari wanda ya tara su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su tafi ba har sai annabi Muhammad ya musu izini. Allah ya ce idan suka nemi izininka a cikin shashin lamarinsu,
to innal ladina yastadununaka ulaika alladina yu'minuna billahi wa rasuli Allah ya ce waɗannan da suke neman izinin ka sune ba wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah amma da a ce suna tare da kai za su tashi su tafi ba su nemi izinin ka ba to ba su imani da Allah da manzon Allah ba Allah ya ce fa idza stazanuka li ba'd sha'anihim fazal liman shita minhu idan suka nemi izinin ka a shashin sha'anonin su to kai wa wanda kaga dama izini babu dole ya rasulullah wanda kaga dama za ka yi wa izinin sai Allah ya ce wastaghfir lahumullah sannan ka nema musu gafara Allah duk da sun nemi izinin naka kuma ka yi musu to ni sun mun laifi ta yaya suna zaune da kai za su tashi su je su yi wata bukata za su nemi izinin su tashi su je su yi wata bukata ce saboda haka ya rasulullah sai ka nema musu gafara idan suka tashi ba su nemi izininsa ba gaba ɗaya babu imani a tattare da su idan suka nemi izinin nasa suka tashi sun yi wa Allah laifi sai annabi ya nema musu gafara a cikin alkur'ani fa abinda Allah ya nuna mana shine abinda yasa Allah ya ki shari'ar Abdullahi bin Ubayy bin Salul da mutanensa munafikai ya kirawo su da fasikai ya ce ba zai gafarta musu ba shine sun ki neman taimakon annabi Muhammadu na ya nema musu gafara a gun Allah wai za qila lahum ta'ala yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum Allah ya ce ya rasulullah na baka dama kowane irin zunubi mutum yayi min idan ka shige mai gaba ka ce na gafarta mai zan gafarta mai wala wannan izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullah tawwabar rahima amma Allah subhanahu wata'ala sai ya ce idan laifin na raina annabi Muhammadu ne da ganin bai kai a nemi taimakonsa ne nema wa mutum gafara ba to Allah ya ce ya rasulullah ko kai ka nema musu gafara ba zan gafarta musu ba sawa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum Allah ba zai gafarta musu ba inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin Allah baya shiryan mutanen da suka fasikai su fasikai ne kuma Allah ba zai shirye su ba kawai saboda suna girman kansu je gun annabi Muhammad ya nema musu gafara ya taimaka ya nema musu gafara yanzu wannan annabin ne kake kokarin ka hada ka yi mai wani limit ka ce ga iya girman da yake da shi a gun Allah subhanahu wataala anya kuwa sannan fa gaba ɗaya sabbai ba su fahimci wannan tauhidin ba na cewa wai akwai taimakon Allah akwai taimakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi akwai abin da Allah bai ba annabi Muhammad ba gaba ɗaya sabbai ba su fahimci wannan tauhidin ba saboda a hadisi ingantacce na muslim akwai sahabin da yake yi wa annabi hidima yake kawo mai ruwan alwala yake biya mai bukatunsa na abubuwa wata rana sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salini ka roƙe ni annabi fa bai ce mai ka roƙi Allah ba ya ce ka roƙe ni a roƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ana cewa abin da ake roƙa annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da zai iya ba akwai abin da ba zai iya ba to sai ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ake ganin cewa baya hurumin annabi suke faɗa su sai ce as'aluka murafaqataka fil jannati ina roƙon na zama abokinka aljanna ina roƙonka aljanna kuma aljanna ma first class shine na zamo abokinka makocinka aljanna annabi ya ce kaza annabi bai mai faɗa ya ce don me zaka roƙe ni aljanna ba aljanna ai hurumin Allah ce annabi bai ce mai haka ba sai ya ce awa gaira zalik ka roƙi wani ba wannan ba sai ya ce huwa zaka shi nake so kaga da annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa tauhidi shine shugaban tauhidi sai ya ce mai kakka ƙara roƙana aljanna aljanna ta Allah ce Allah ne kawai yake bada aljanna kakka ƙara roƙata amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai wannan ba sai ya ce ka roƙi wani da ya yi insistin akan cewa wannan murafaka yake so sai annabi ya ce mai fa inni ala nafsika bi kasrati sujud ka taimake ni akan ka da yawan sujjada in dai kana wannan zan baka aljanna oh su sabbai ba su da tauhidi kenan kuma an yi tauhidin a gaban annabi rashin tauhidin a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam kuma annabi ya tabbatar da shi gamata irin waɗannan abubuwan na su'ul adabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya kiyaye shi in ba haka ba wallahi tallahi sai an je kiyama mutum zai tashi gu ɗaya da su zulhu wai sira ba makawa ma zai tashi tare da su domin su ne suke yi wa annabi Muhammad rashin kunya suke kwaba mai magana suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya adalci suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron Allah kai a haƙƙinka idan na ce kai adalci na yi daidai idan na ce ka ji tsoron Allah na yi daidai ne ma nasiha zan samu lada amma in ka gaya wa annabi Muhammadu to Allah subhanahu wataala ya kore ka daga rahmarsa
to wannan ne kuma kake cewa za ka yi mai wani limit ka ce ga iya inda martabarsa take, iya nan za a tsaya ka a tsallaka. Na yi mamaki yadda na ga mutane sun fara ruɗuwa da wannan gurɓataccen tauhidin. Wallahi tallahi duk tauhidin da zai haɗa ka rigima zai sa ka raina annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba tauhidi bane ba inda zai kai ka sai wuta. Tauhidi baya cika sai da girmama annabi Muhammadu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala